jan aiki baki bakin aiki baki bakin aljani. Salamu alaikum. Waye wannan ba a sallama a nan buga ashar ki shigo da baya. Kutuma furo uban nan. Ina baki ba ana bugawa. Yauwa to shigo. Me ke taba da ce ko da ke mu aljanu ma za su gaya muna abin da ke taba da ke kina so ki kuɗi. Wallahi malam boka wallahi talauci ne da ya ishe wanda zan yi da rayuwa. Haka ne ko ba haka ba? To yawwa yanzu wannan zan baki dafa'i za ki kawo 200,000 in Allah ya daka kanki ta yanke saka. Boka ne ajiye na a nan gwaran. Ba ki da kuɗi? Wallahi ba da asi. To akwai hanya biyu. Na farko in ba ki da kuɗi sai abin nan za ki je sai mahaukaci ya yi amfani da ke. Yawwa. To ni akan kuɗi kuma ai komai ma zan iya aikatawa. Yawwa kin amince? Kenan na kuɗance ko. In ki kuɗi ban faɗi miki da biyun ba amma wannan na farko ne. In dai ki aikata wannan abin guda biyu. Kuɗi haba malam. Da ke da talauci a nan gidan duniya ya yanke. To shi kenan malam. Yawwa na biyu kuma sai ni boka na yi amfani da ke nima. Karki musa ba a musawa. To shi kenan. Sai a yi in dai kuɗin zai zo. Yawwa don haka tashi ku je ɗaki. Tashi ku je ɗaki. Cika aikin mai gobe da nisa. Yawwa maza ki tafi. Shi kenan sai kin ga sakamako. Yawwa. Gaigai ko makan mashekiya mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Ɗaki neman mahaukaci na gaji. Bola ya fi ɗari wanda na zagaya. Ai ba wani wuri nan ma. Yawwa masha Allah ba mahaukaci. Wanda dabara zan fara mai da shi. Bari mu ga. Ai mahaukaci ne ya fara zai ɗauka rake ni. Sannu. Allah sarki. Wayo, haka sha rake? Cire wandon ke. Ka iya? Masha Allah. Ina yau ake bikin ga auren mata kai ko makan mashekiya zallar mata. Bardaran da jamage bai ganshi ba, mai ladab shi ke bin da kan gaba. Mai hali ba zai bar halinsa ba, mai ado ya zai san da ba uba. Gidana take zuwa in taimaka mata da abinci na rasa tuni ce kuɗi ya ɗagan kai a mutane. Duba da lokacin da muke kud haka muke. Kai kud a gidana take ci take sha. Amma yanzu ina mata magana ɗaga kai na take tana wannan. Lalle abun ya riƙaƙa. Ki ce dare ɗaya kenan ke dare ɗaya Allah kan yi wata. To Allah ya ji kamar yayi. Wannan tukin da yake gani. Ka gulmaci baka kokari kace ban sa sabon wando sai tsoho koko gwanjo kace yana ballon da mushe. Wallahi wannan ba mahaukacin nan da ya na shiga kuma sa kwadin.